Amurka ta sake kama wani jirgin dakon man Iran a wannan Alhamis. Jamus ta shawarci Iran ta amince da sulhun dakatar da yakinta da Amurka don samun zaman lafiya. Harin ta'addanci a mahakar zinari Pakistan ya halaka mutane 10. Rundunar sojin Amurka ta sanar da sake kwace wani jirgin dakon man Iran a wannan Alhamis a tekun Indiya mai dauke da tutar Guyana, tare da shan alwashin ci gaba da dakile duk wata kafa da Iran ke samun agaji ta ko'ina. A sanarwar da shalkwatar tsaron kasar ta Pentagon ta fitar a wannan rana ta ce jirgin dakon man mai suna Majestic X ya fito daga Sri Lanka zuwa Indonesia kan hanyarsa ta zuwa China, kuma daidai wurin kenan da ta kama ɗaya jirgin mai suna Tiffany. Sai dai babu wani martani daga Iran kan wannan sabon kamu, wanda ya faru kwanaki 3 bayan makamancinsa, kuma kwana guda bayan farmakin da dakarun juyin juya halin Iran suka kai wasu jirage 3 a mashigin Hormuz, har ma suka kama 2 daga cikinsu. Jamus ta buƙaci Iran da lallai ta yi amfani da wannan gaba da ake ciki ta neman cimma sulhun zaman lafiya domin samun nasarar dakatar da yakinta da Amurka, tare da buɗe mashigin Hormuz ta dindindin. Wannan na cikin sanarwar da gwamnatin Jamus ta fitar a wannan Alhamis, tana mai maraba da matakin Amurka na tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar yakinta da Iran, wadda ta bayar da damar sake zaman cimma maslaha a birnin Islamabad nan gaba, wanda take fatan Tehran din za ta runguma hannu biyu. To sai dai Iran ta ci gaba da datse mashigin ruwan na Hormuz bayan rushewar ci gaba da zaman sulhun Pakistan, har ma ta kai hari kan wasu jiragen ruwa da ke yunkurin ratsawa ba tare da samun sahalewarta ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha alwashin ci gaba da aikinta na wanzar da zaman lafiya a Lebanon, ko da ko wa'adin aikinta na rundunar UNIFIL ya ƙare a ƙarshen Disamba shekarar nan da muke ciki ta 2026. Shugaban rundunar Jean-Pierre Lacroix ya shaida manema labarai a Geneva cewa yana ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki dangane da buƙatar da zai gabatar wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ci gaba da aiki a Lebanon, sakamakon yadda al'ummar ƙasar ke muradin ganin sun ci gaba da tsawaita zamansu. Rundunar UNIFIL ta fara aikin wanzar da zaman lafiya a Lebanon a shekarar 1978, inda take da dakaru fiye da 7,000 daga kasashe sama da 47 na duniya. A kwanan ne aka kashe mata jami'ai 5 sanadiyar yakin Isra'ila da Hezbollah, 3 daga cikinsu 'yan ƙasar Indonesia, 2 kuma daga Faransa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Pakistan sun tabbatar da mutuwar mutane 10, ciki har da wani ɗan Turkiya, sanadiyar wani harin ta'addanci a mahakar zinari da ke kudu maso yammacin lardin Balochistan. Lamarin ya faru a ranar Laraba lokacin da mahara kimanin 40 ɗauke da makamai akan babura suka fara mahakar, inda suka kashe ma'aikata 6 da masu gadi 3 tare da jikkata wasu 8. Har zuwa wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai farmakin a yankin na Balochistan da ya jima yana fama da hararen ta'addanci daga 'yan awaren Baloch Liberation Army wato BLA. Fadar mulkin Rasha ta Kremlin ta ce har yanzu shugaba Vladimir Putin bai kai ga tsayar da shawara ba ko zai halarci babban taron kasashen G20 wanda za a gudanar a Amurka cikin watan Disamba mai zuwa. Rabon da shugaban ya halarci irin wannan taro na G20 tun shekarar 2019, wannan kuma ya faru ne sanadiyar barkewar annobar cutar corona da kuma yakin da ƙasar suke gwabzawa da Ukraine yau fiye da shekaru 4 kenan. Kafar yaɗa labaran Riya University ta ƙasar ta rawaito mataimakin ministan harkokin waje Alexander Pankin na cewa an gayyaci Rasha a hukumance domin halartar taron na ranakun 14 da 15 ga Disamba a birnin Miami. Rasha ta fara fuskantar wariyar diplomasiya daga ƙasashen yamma tun bayan afkawa Ukraine da yaƙi a shekarar 2022. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To a gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara ka karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW. DW harkokin yau. To a cikin harkokin za ku ji cewa a karin farko cikin tsukin shekaru 2 an fara kusantar juna tsakanin bangarorin da ke fafata yaƙi a rikicin da ake yi na basatar ƙasar Libya. Muna tafi da shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin wato mutum da duniyar sa da kuma batun wato taɓa kalashe ko kuma shirin taɓa kalashe, kana daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku bayan mun wato kammala sauraron waɗannan shiri.
Kuna iya bibiyar wannan shiri kai tsaye a shafukanmu na intanet dw.com/hausa ko kuma shafinmu na Facebook da ma tashar mu ta YouTube har ma da waɗanda suke tare da mu yanzu haka a shafinmu na ko a manhajar TuneIn da sauran wasu shafuka da gidajen rediyo abokanin hulɗa na ƙasashen Afirka. Dama kafin mu kai ga bitar duk ra'ayoyinku game da shirin namu na yau, bari mu fara da batun turka-turkar siyasar Najeriya. A daidai lokacin da aski ya fara zuwa gaban goshi kan babban zaben Najeriya, jam'iyyun adawar kasar na cikin kila wakala sakamakon wato sauraron hujjojinsu da kotun koli ta yi a yammacin jiya. Cikin waɗanda aka saurara dai har da jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar PDP masu adawa. Da ne jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sanya ranar fitar da ɗan takara na shugabanci na ƙasar baki ɗaya. Daga Abuja ga wakilinmu Ubar Musa da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana. A ƙarƙashin jadawalin hukumar zaɓe dai daga yau ɗin ne jam'iyyu cikin tarayyar Najeriya za su fara fidda gwanaye na takara a zaɓen na baɗi. Shirin kuma da zai ƙare zuwa ƙarshe na watan Mayun gobe. Kuma tun dai APC yar mulki ta fitar da lokaci na fidda gwanayen nata. A yan kuma da jam'iyyu na adawa ke zaman jiran hukuncin kotun. Ya zo yanzu dai da akwai alamun damuwa cikin gidan na adawa da ke zaman gugun ƙarfe shakulamniya ta siyasa a ƙasar. Sanata Ahmed Babba Kaitare na zaman jego a cikin jam'iyyar ADC. Abin da kotu ta yi babban abun mamaki ne tunda ana ta jira. Amma dai dama jam'iyyar ADC sanin cewa tana kan daidai, sanin cewa Supreme Court ta taɓa irin wannan hukunce-hukuncen ba inda ta jira. Maganar demokuraɗiyya ta haita daga hannun ɓangaren zartaswa, ya haita daga hannun ɓangaren majalisa, ya dawo yanzu nauyin shiga baki ɗaya koma kan kotun Najeriya. In sun yi abin da ya yi daidai to demokuraɗiyya za ta ci gaba. In ba su yi ba to abubuwa biyu za su faru. Na farko dai ba a taɓa amfani da doka don a daƙile 'yan ƙasa ba kan abin da suke so. Na biyu kuma in suka ɓallo wannan ruwan ba su iya tare shi, duk wanda suke tunani kuma zai tare shi baya ta ruwa. Kokarin tare ruwa cikin gidan na siyasa ko kuma jefa adawa a cikin rudani. Ko bayan ADC da ya can cikin gidan PDP ma dai daga dukkan alamu jinkirin bisa hukuncin kotun na shirin ya dauke fata a bangaren na Tanimu Turaki. Turakin da yana da fatan samun tagomashin babbar kotun. A gwagwarma ta shugabancin da ya kai bangaren wuke kwace lamura. Umar Sande jigon na cikin PDP ta Turaki da kuma yake faɗin har yanzu ba su makala ba. A irin da yadda aka san ita kotun koli ba irin sauran kotun ba ne, tana iya cewa ga hukuncin da ta yanke daga baya za ta ba da dalilai, saboda haka ba mu ɗauka cewa za ta ɗauki wani lokaci kafin su yanke hukunci ba. Idan mun samu cikin kwana 7 ma suna iya yanke hukunci, kaga muna da wajen kwana 30 na fitar da 'yan takara da su ba zai mana wani wahala ba. Duk da cewa dai ana zama al'ada jingine hukunci a bangaren kotun kolin, rashin lokaci da maƙi da muhimmancin shari'un da na jefa ayat tambaya cikin gidan alƙalan. To sai dai kuma a tunanin barista ya sha'u mamman da ke zaman lauyan da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya babu ta da hankali bisa rawar alƙalan. Ita kotu ai ta yi magana ranar ma ta san cewa INEC ta fitar da timetable kuma ta san cewa dole a yi wannan abin da wuri. To shi yasa aka ce to za su je su saurari su yi shawara su karanta abubuwan da wayannan lauyoyi suka yi bangare biyu, daga nan su zo su yanke hukunci kuma ba zai ɗauki lokaci ba Allah ya yarda, domin su ma suna la'akari da lokacin da ke ciki kuma suna la'akari da cewa 'yan Najeriya suna sauraron su, domin wannan hukunci shine zai tabbatar da ko demokradiyya zai daure da kuma yadda ainihin jam'iyyar adawa su ci gaba a Najeriya, wanda kuma zai sa demokradiyya ta daure. 'Yan kwanakin da ke tafa da yana da tasirin gaske cikin gidan na adawa da ke da fatan samun agajin alƙalan a ƙoƙarin karɓe mulki cikin gidan na tsintsiya. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. To dangane da wannan batun na turka-turkar siyasa Najeriya daidai lokacin da ake tunkarar babban zaben kasar har ma da makomar matasan da suka kudir aniyar kwace gorba a hannun mara yatsu a Najeriya ta fannin siyasa ga wannan sanarwa. DW ra'ayin malamai. Yayin da jami'in siyasa a Najeriya musamman manyan jami'u ke ci gaba da fitar da kuɗin da ya kamata 'yan takara su ajiye kafin su tsaya a zaben ƙasar da za a gudanar a shekara mai zuwa ta 2027, cin ina makomar matasa ganin yadda ake saka kuɗaɗe masu yawa musamman a manyan jami'u da ake ganin suna da tasiri a Najeriya.
ƙasa mafi yawan mutane a nahiyar Afirka. Wannan shine abin da ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali a kai, sai a kasance a shirye-shiryen sashen Hausa na DW a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice. Kada ku bari a baku labari, yanzu kuma bari mu nufi yankin Sahel. Ministocin kula da harkokin zirga-zirgar jiragen sama na kasashen IOS wato jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso sun saka hannu kan wata yarjejeniyar kirkira wani sabon kamfani da zai kula da zirga-zirgar jiragen sama na haɗin gwiwa. Wannan kuwa a wani mataki na samar da sauƙi da ba da cikakkiyar dama wato ta zirga-zirgar al'umma a wannan yanki da ma sauran yankunan duniya. Daga birnin Yamai da aka gudanar da taron na ministocin ga wakilin misali su bukari. Wannan mataki dai na kafa babban kamfani na zirga-zirgar jiragen sama na haɗin gwiwa na kasashen IOS na daga cikin burin da kungiyar ta sawa gaba na ganin sannan a hankali ta aiwatar da duk wasu muhimman fannoni na ci gaba cikin yanayi na haɗin gwiwa, kamar wannan fanni mai mahimmanci na suhuri, inda bayan kokarin da suke na shimfiɗa layin dogo, yanzu kuma wannan mataki na kamfanin jiragen sama na matsayin wani sabon tsani da kasashen ke shirin hawa don samar da ci gaba da walwala tsakanin al'ummomin yankin, kamar yadda suke faɗa. Kuma da yake magana, Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamin Zen ya ce ganin yadda wannan yanki na kasashen uku ke da faɗin gaske na kumshe kuma da al'umma sama da miliyan 70 wanda akasarinsu matasa ne, sannan kasashen uku ba su da makwabtaka da teku, wanda yake ganin kirkiro da wannan tsari na karfafa kamfanin jiragen sama na IOS wata hanya ce mafita. Ta sabili da haka yake da babban mahimmanci a gare mu na mu samu cikakkar kulawa ta sararin samaniyar mu, kamar yadda sojoji a ƙasa a faɗin ƙasashen ke faɗi tashi na ganin sun samar da tsaro wa al'umma. Don haka wannan kamfanin jiragen sama baya ma ga batun sauƙaƙa zirga-zirga ta al'umma tsakanin ƙasashe, akwai kuma batun haɓaka tattalin arziki, sannan al'ummar ƙasashen za su samu wata ƙofa ta zirga-zirga da sauran ƙasashen duniya. Magabatan na IOS dai sun jaddada aniyarsu ta gama ƙarfi da ƙarfe da abokan hulɗa da sauran ƙwararru a fannin harkokin jiragen sama don ganin an cimma wannan matsaya ta samar da kamfani na bai ɗaya na ƙasashen uku, wanda a cewar Alhaji Umaru wannan mataki zai iya samar da babban sauki a nan gaba a fannin zirga-zirgar jiragen sama. To wannan abu ne wanda in aka same shi mun samu biyan bukata, musamman zuwa aikin hajji da umara, musamman zuwa balaguro na kasashen Afirka, inda a yanzu in kana son ka tafi kasar kamar Turkiya a yanzu da farashi yake kasa sai ka biya kimanin kuɗi kamar jika 800. To yin wannan kamfani na IOS yakan nuna cewa gaskiya kwalliya za ta fara biyan kuɗin sabulu. A hannu ɗaya kuma Alhaji Umaru da ke da masaniya a fannin zirga-zirga ta jama'a da ke bulaguro ta jiragen sama na ganin cewa gama karfe da karfe da wannan kasashe na IOS suka yi zai kasance wata dama ta samun sauki na farashin jiragen sama a nan Nijar da sauran kasashen IOS. In ka ɗauka a cikin wuni jirgi da suke sauka mai, saboda haka yin wannan jirgi na IOS zai sa daga nan Kano, daga nan Yamai ka sauka a Kano, zaka iya sauka a Lagos, zaka iya sauka a Accra, kuma cikin sauki. Kenan yin wannan shawara don a samu wannan jirgi ya ba da ƙarfin gwiwa a samu sauƙi cikin rayuwa, kuma ƙasashen mu su samu haɓaka, kuma a san ƙasashen mu don gungun ƙasa kamar Burkina Faso da Nijar da Mali a ce ba su da jirgin da zai ɗauki al'ummar su 'yan kasuwarsu ya kai su ƙasar waje, babban matsala ce, babban tarnaki ne ga 'yan kasuwa. Taken taron da ya gudana a birnin Yamai shine jirgin sama, hanya ta haɓaka tattalin arziki, juriya da sauƙaƙa zirga-zirga a cikin yankin Sahel na IOS. Inda ƙwararru na ƙasashen uku kan harkokin jiragen sama suka bayar da shawarwari ga hukumomin ma'aikatar sufuri ta ƙasashen uku don ganin sun haɗa ƙarfi da ƙarfe na girka cibiyoyin haɗin gwiwa don kula da lafiyar jiragen sama, horar da ma'aikata, sannan da kafa wani kwamiti wanda ya shafi kowane ɓangare don kula da haɓaka zirga-zirgar jiragen sama a yankin na IOS. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar. Kuma ni ne Abdullahi Mamman Ahmadu, masu sauraro kada ku manta kuna sauraron shirin rana ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yanzu kuma bari mu nufi kasar Ghana, inda kungiyar OPDAC ta bayyana cewa Ghana na asarar kusan dala miliyan 400 a duk shekara sakamakon safarar man girki ba bisa ka'ida ba, lamarin da ke ƙara lalata kasuwar cikin gida. Kungiyar ta nuna damuwa kan tsarin shigo da mai ta bayan fage ga tattalin arziki da kuma fannin tsaro. Daga kuma shi ga wakilinmu Yusuf Abdulgani Shola. Kungiyar man girki ta Ghana ta ce masu safarar
na amfani da iyakokin kasa wurin shigo da man kayan lambu mai rahusa wanda ba biya masa haraji ba, lamarin da ke yi wa kasuwar cikin gida barazana. Shi kuwa Mustapha Muhammad dan kasuwa ne kuma mai aikin mai, ya shaida wa DW cewa sadar man ya janyo ake san na waje ko na ketare. Me shi sai na gidan ya kawo kasuwa, a ta mu 'yan kasa ba mu ya muse don nasu na sada. Ya kamata su rage kudaden man sunan don farashin na bisa. Me shi kuma dai sai ne sayar a yi riba, abin ne sa kenan ake kawo mai kasan waje. Don in ka sayi man garin ga kudin nan da ya saura, kagan ciniki ya bunkasa garin ga. Abin ne sa mu muna da mai kasan kuma ba mu ya muse man dafa abinci. Me ke kawo ka? An zuka mai kudi kenan. Abin ne sa kenan ana zuwa na kawo na kasan waje ana bamu arha muna sai. Sai dai kungiyar ta kara da cewa yawancin kayayyakin na fitowa ne daga kasar Malaysia da Indonesia. Hamza Adam dan jarida ne mai nazarin batun, cewa ya yi shigowa da man girki ta haramtacciyar hanya babban barazana ne ga tattalin arziki da harkan tsaro. Har idan gwamnati ba ta ɗauki mataki a kai ba zai haifar da matsaloli da dama. Na daga cikin matsalolin shine zai janyo cikas ga tattalin arzikinmu, don saboda masu wannan sana'a na samar da mai na girki a cikin gida sana'ansu zai durkushe, don saboda wannan mai da za a shigo da shi na girki za a sayar da shi akan wani farashi ne mai rahusa. Ko da yake gwamnati tana ta kokari domin ganin ta shawo kan irin matsaloli haka da ake fuskanta na rashin sana'a, sai kuma wannan ya karu kai, kaga lokacin matsalan zai yi girma kenan. Kira dai muke ga gwamnati da ta ta iya bakin kokari ta dauki mataki domin tabbatar da cewa ta tsare wannan hanya da ake shigowa da mai na girki ta barauniyar hanya. Gwamnati ta ce tana iya kokarinta na ganin ta dakile shigowa da man girki da ake yi ta barauniyar hanya, lamarin da ya janyo kungiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu suka soma bakinsu a ciki, inda suka ce tunda ta barauniyar hanya ake shigowa da man girkin babu tabbas dangane da lafiyar man. Hukumar kula da abinci da magunguna ta gargadi al'umma da a guji wa'annan mai domin barazana ne ga lafiyan al'umma. Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana. To daga Ghana bari mu lula zuwa kasar Libya, inda a karon farko cikin shekaru aka fara ganin alamun kusantar juna tsakanin bangarorin da ke gwab da fada a rikici ko yakin basasar kasar Libya. Hakan ta samu ne a yayin da sojoji daga bangarorin biyu suka haɗu a wani atisayin soji na ƙasa da ƙasa da aka gudanar a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Sai dai masana na gargaɗin cewa wannan na iya zama mataki na farko ne kawai a ƙoƙarin mayar da ƙasar a cikin hayyacinta. Ga rahoton Zaharaddin Umar Dutsen Kura. A ƙarƙashin atisayen soji da aka yi wa lakabi da Flintlock da Amurka ke jagoranta, sojoji daga ƙasashe kusan 30 na gudanar da atisaye a ƙasar Libya da kuma Cote d'Ivoire, inda suke samun horo kan yaƙi da ta'addanci da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe. Abin da ya ja hankali a wannan karan shine yadda a karan farko aka samu wakilci daga ɓangarori biyu masu yaƙi da juna a Libya, matakin da masana ke gani a matsayin wata alama ta kusantar juna. Masaniyar harkokin siyasa Haga Ali da ke aiki a cibiyar Giga a birnin Hamburg na Jamus ta ce atisayen ya zama wata mahaɗa ta sada zumunci a tsakanin masu zaman doya da manja. Ta ce abin da ya bambanta a wannan karan shine an gudanar da atisayen a Libya, kuma a karan farko akwai mahalarta daga bangarorin gabas da yamma na kasar. Wannan na daga cikin kokarin hada rundunonin sojin kasar wuri guda. Libya dai na ci gaba da fuskantar rarrabuwar kawuna tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi, inda kasar ke karkashin gwamnatoci biyu da kuma kungiyoyin mayakan sa kai. Masana na cewa duk da wannan kusantar juna da bangarorin da ke yaƙi suka yi a atisayen na Amurka, har yanzu kasar ba ta da cikakken tsarin gwamnati mai aiki yadda ya kamata, domin iko na hannun bangarori daban-daban. Sai dai atisayen ba wai Libya kaɗai ya shafa ba, a cewar Haga Ali. Ta ce yaƙi da ta'addanci na ɗaya daga cikin manyan manufofi musamman a yankin Sahel. Haka kuma akwai damuwa kan ƙaruwar bazuwar makamai a sakamakon yaƙin Sudan da kuma tasirin ƙasar Rasha a yankin. Rahotanni sun nuna cewa Libya na ƙara zama wata cibiyar fafatawa tsakanin manyan ƙasashen duniya,
musamman saboda albarkatun man fetur da kuma muhimmancin matsayinta a taswirar duniya. A wani bangaren kuma an samu wani ci gaba na tattalin arziki inda aka amince da kasafin kuɗin ƙasa guda ɗaya a karon farko cikin shekaru masu yawa. Sai dai masana na ganin hakan ma na da nasaba da ƙoƙarin rage ƙarfin wasu fitattun mutane a ƙasar kamar Khalifa Haftar